na subscribe don ganin mu sannan ka danna kararrawa. Barkanku dai masu kallon mu, kuna kallon yanda screen da sansu yake. A yau ne za mu kawo muku yanda za ku yi kusa sansu na hawi a wayar ku, sansu mai wahala wanda yake da ɗaukan hankali wanda mutum ba zai iya sakawa ba. To yanzu za mu kawo muku yanda za ku yi saka. Gashi nan dai a misali wannan sansu ne, kun ga daidai yanda connector sa take. Abinda za ka yi gashi sai ka lauya shi, kana lauya shi kun ga dai ya juya, sannan sai ka duba ka ga ina clip ɗinsa yake. Misali gashi nan sai ka duba, sai ka zira shi a hankali ka zira inda clip ɗin yake, kana sawa a haka. To a yayin da ka sa inda ya shiga, misali gashi nan nasa, a yayin da ka sa inda ya shiga to ba zai taɓu ba, sakamakon a kunna ka sa shi. Dole sai ka kashe wayan ka kunna ta. To gashi nan dai muna gani, yanzu za ku gani, kun ga ya ƙi yayi, mun tattaɓa ƙi yayi. To bara yanzu zan mata restarting wayan. Dan na yi reboot ɗinta na kashe na kunna. Subscribe don ganin mu sannan ka danna kararrawa. Bayan wasu ɗan lokuta za ku gani bara ta buɗe. Sannan yawa masu kallon mu, kuna bibiyan mu a ta YouTube ta Bello Gama, za ku na ganin abubuwan da muke ɗorawa sosai. Za ku karu, kana gida za ka haɗa, idan wayanka ta lalace za ka gyara. Yanzu kuna kallo ta rubuta hawi. To misali yanzu kun ga ta buɗe, kun ga mun gwaggwada ta ya dannu, ka gani shiga emergency, kun gani ya taɓu. Tom haka ne, wannan dokar haka take. In dai ka sa sansu, in dai irin a ƙasan clip yake, in dai ka sa a lokacin, in dai wayar tana kunne ba zai taɓu ba, har sai ka kashe wannan wayar ka kunna sannan zai taɓu. Yawwa, to masu sauraron mu, kuna gani dai yanda ake sa sansu na hawi na, ina tunanin Y7 frame ce mai wahala, saboda masu gyara suna shan wahala sosai akan. Na subscribe don ganin mu sannan ka danna kararrawa. Na subscribe don ganin mu sannan ka danna kararrawa.